Aliyo's KSBT TV gidan nishadi. Na zo muku da wani abin farin ciki jaruman Kannywood. Yes! Alhamdulillah. Kun san yanzu kidnapping yayi yawa a Najeriya. Kuma gwamnati ta kasa yin komai. Gaskiya ne. To menene mafita? To, mafitar da shi ne mun haɗu matasa. An yi daidai. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Kaga shi kenan. Mu je mu yaƙe ta da kanmu. Ai kayi min daidai. Sai da wani hanzari ba gudu ba. An tambaye ni akan haka. Me suka ce maka? Wace irin gudunmawa zan bayar akan haka? Kamar yaya? To ku bari ku ji abin da ya faru. To ya abin ya faru? To, ni kuma shine sai na ga ya dace. To ai abu a buɗe mana. Ai abu dan zan yi hajiya. Ha To, sai na ɗauki sunayen wasu daga cikin jaruman Kannywood na bayar domin a yi tafiyar da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi ba wanda isa. Sarki Ali. Allah ya ja zamanin sarki. Kai kaɗai kake sarki a Kannywood. Ƙwarai kuwa ga iyalina. Shi mulki ai Allah ne. Sarki na bara sunanka. Rana fa ta dalle. Kai magana kawai. Komai ma na iya faruwa ne. To saboda me? Hankali na ne a tashi. Me yasa? Zan iya rasa raina. To, Wallahi tallahi sai in yi kiran sallah yanzu. Kai? ina Daushe. Kar kai mun hauka. Daushe shugaban barkwanci. To na bada sunanka. Cewa fa na bada sunanka. A'a tsaya tukunna. Yau ƙarya ta ƙare. Ƙaryar waye ta ƙare? Wannan ai taimako ne. Kar kai mun hauka. Rana fa ta dalle. Bosho. Mu ɗebo kuɗi, mu shawo kuɗi, mu karta mu je mu muna shamuwa. Bosho. Da kayan kuɗi, da nemo kuɗi, da jirgin ruwanmu yana kainuwa. Wai me yake faruwa? Da alama yau ta fashe. Wai. To na bayar da sunanka kai ma. Rana fa ta dalle. Do Allah tsaya ka ji. Me zan ji? Ho! Kana nufin kenan ba za ka ba. Aho, tab. To ai wannan yi wa kai ne. Dan kai ma an kai wasa sai ya shafi iyalinka. Yin shaba mana. Kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.